Ya sunanka? Jibina. Jibrin wa? Alhamdulillah. Wane gari? Ah, Da laifin me muka kama ka? kun kama da laifin kidnapping. Kidnapping kai da suwa? A na daidai ne kaɗai na sai na ganda. Na Kande. Eh, To sauran fa? ai mu uku ne. Aka ɗauke ta? Amma duka ba ta kwana ta ɗaya. Ba ta nisa ba ma. To, Sai aka. ɗan jira. Kana ganin wannan mahaifiyarka ce? Eh, Kai ka ba da ita? eh, Su na Kande su suka zo suka ɗauke ta? To yanzu wannan abin kana ganin alkhairi ne? a wallahi. Wani kira za ka yi ga 'yan baya? Gaskiya ne wannan. Wani kira za ka yi ga 'yan baya masu aikata wannan halin? Wallahi tallahi ne dai su kuɗi ne. Ja ne wani kira za ka yi ga 'yan baya masu aikata irin wannan halin? Wai kuma in baya wanda suke yi. Wanda suke aikata wannan irin wannan halin naku, wani kira za ka yi gunsu? Wanda kiran zan yi ni dai wannan dai na yi Allah kuma sani. To shi ne ce wani kira za ka yi ga masu aikata irin wannan laifin? In kira musu Allah ya kiyaye nema tsatsai ne. To, Allah kuma ya kare mu. ita ka ce wani gari kake? A, Ƙaramin hukuma ina ce? kalmar kuma kankiya. Ƙaramin hukumar Kankiya. Yanzu alkhairi ne wannan abin da kai? Ko alama. Duk rasuwar da za ka bada sai mahaifiyarka? Wallahi ba alheri ba ne. Mahaifiyarka ita ta haife ka kuma? Ni wallahi. Kasa aka ɗauke ta? Ra'ani. Eh? Ni wallahi. Kasa aka ɗauke ta? Ra'ani. To Allah ya shirya. Ni wallahi. Allah ya shirya.